Da kai sani da gulam ne da wato ni ne maga takarda na sultan na damagaram mu bugu da kari ni ne wakilin ziyara idan an zo nan ne kai ne wannan iya wakana kan yi dan takaitaccen tarihin ta masarauta da irin sarakan da suka yi mu itikai mulki saboda a gane irin matsayin sarki a cikin al'umma kamar yadda kuke ganin wurin bayan mun shigo daga kofar shiga mun wuce sarkin kofa na wannan fili ana kiran shi marabatu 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 abinda ake kira marabatu lokacin ana zuwa yaƙi a nan ne ake kawowa yawancin mayaƙa ana ake rukuni rukuni ana kwallaba musu shi yasa sunan wurin yake da laƙabin marabatu kuma mun ce muku su da takalin daga kofa kafin mu wuce na wuri shi kuma wannan ya danganci irin matakan da shirin da sarki ta nuna ya yi saboda ya kace ya kare gidan kuma ya kare garin gaba ɗaya tunda shi gidan wani shi ne cibiyar garin gaba ainihin ka gani nan ita ce tiraka sarki don kuma salon ne na fada ke nan sai mutane kamar na karama wanda ya gina saboda bar tarihi a cikin gidan saboda shi ne sarki wanda ya fi kowane sarki daɗewa ta kankara da wannan masarauta ta damakar nan kuma wani ɗaki ne shi ma na musamman inda yake a masar baki lokacin da ake shari'a idan wani baƙo ya zo akan sa ya dakata a nan ana ce ma ɗakin doka saboda kamar idan mutum ya shigo da mugun aniya ko ta yi cutawa gidan ko ta yi cutawa mai martaba ko ta aljana da take fitowa ko ta kore shi ko ta kyale shi in ya yi abin da ya yi ta tone ko ta gudawa mai martaba ko ta toya kamar mai laifi kenan akan aje shi a cikin kamar mutum ga gane idan mutum ya shigo mu gida da mugun aniya wato aniyar shi ko ta yi cuta wa martaba ko ta yi cuta wa gida ko ya zo ya bune wani dan lambuwan toshi to akwai aljana da take fitowa ita take bayyana niyyar sa kenan take bayyana shi kuma ta kyale shi in yayi abin da ya ko ta kore shi daga gidan ko ta kyale shi in yayi abin ta tone ko ta goda ma mai martaba ko ta toya mafi yawa tana fitowa da kitso ana ganinta a zahiri kenan ana ganinta amma ba haka ganin aljana ba zakaman sannan ba kowa ke iya ganinta kowa bai ke iya ganinta sai sarki amma har yanzu wannan itikadin akwai shi har yanzu tunda abubuwa ne wanda aka tarda na ina zancen wannan ɗakin saboda tana fitowa da kitso irin na Fulani wanda ake cewa doka da Hausa saboda wannan ne aka ba ɗakin sunan uwar doka daga ce da wanda yake cikin gida wannan kacin je ka uwar doka nan zai shi ne doka shi nan shi ne salon na farko da mai martaba yake ma mutane shari'a kenan ne ɗakin shari'a idan mutane suna da matsala sukan zo gaban mai martaba sai a je a kira wancan ɓangaren kuma sai a saurare su tunan ne mafi yawa ke shari'a shi shari'an sarki yake ta kai tsaye ko kuwa yana da alƙalai wanda suke shari'a akwai wanda yake kai tsaye akwai kuma wanda ake tura gidan alƙalai idan kamar an ga abun an saurari mutane abun ya yi kunci an kansa shari'a musulunci to sarki yakan tura gidan alƙalai su ba mu haske a kan lamarin kuma mafi yawa ya yanke hukunci a can koko a yi sunan wurin sarki ya dauki mataki kajin da ake gudanar da abubuwa kuma nan bayan kunan ɗaki ne shi ma na tarihi inda bature na farko wanda ya zo nan da magaram zai wuce shi ne
ya sadu da kuren daga. Kuren daga. Sarki ne wanda a lokacin shi baya lamarin Bature. Yana adawa da su kenan sasi. Yana adawa da su hannu. Ya adawa. To iya adawa tun da shi musulunci tsantsa ne. Su kuma ala da su ba musulunci ba ne. Ka ji na farko inda kyama take shiga tsakanin shi da Bature ke. Kuma kashi na farko ne ke ganin Bature. Kuma sai aka yi katar shi Bature nan a lokacin da suke tattauna da kuren daga. Sai rika yin tambayoyi wanda suka shahi irin tsantsamar da ake mishi. Dan ya rika tambayoyi bisa kan irin mayakan da sarki yake aiki da su. Salon yakin da yake amfani da su. Irin makaman da yake amfani da su. Wanda a lokacin yin ku shi ne ƙarfin sarki, shi ne sirrin sarki. Kaga kenan shi sarki ba zai iya bayyana ba. Bari da yake ganin Bature, kuma ya zo iya mishi wannan tambayoyi, sai ce mishi to ka je washe gari in ka zo za a baka amsa. Shi ne washe gari da ya zo, da suka shigo a inda muka tsaya, aka kashe shi da shi da malakan shi 31. Wannan ya kawo ƙasar Faransa ta yi mugun shiri, ya zo ta faɗa da magaran a Turmi. Da Allah sa sarki bai san barin jaye janye da yi wata tsohuwar masarauta a ƙasar Kanci. A can Turawa suka tar da shi suka kashe shi shi ranar 15 ga watan Agusta na 1899. Kenan shi ne za a ce dalilin mamayar ita da makarin ɗin a wajen Turawa. A wajen Turawa ko? Saboda kashe wannan. Shi ne babban dalili kuma shi ne babban dalili har yau na irin mu'amalar da take tsakanin Turawa musamman ma na Faransa. Kenan dangantaka ce mai tsami kenan har yanzu. Ko yau dangantaka ce mai tsami ko da ana nuna wasu alamu na ba haka nan ba ko da cikin zahiri dangantaka ce wadda mai tsami saboda su Faransawa sun ɗauki damagara kamar mutane ne ma 'yan tawaye. Su ɗauke su ba a mutanen mu'amala saboda su a al'adarsu su suke su mallaki komai da komai. Sannan kuma su jiya komai. Kafin ma su zo damagara suna da tarbiyyarsu suna da al'adunsu suna da tsarin mulkinsu wanda suke girke a kan shi wanda shi ne na musulunci. Kuma haske suke tafiyar da al'ummarsu. Kuma su da suka zo suke so su karya wannan su ɗora nasu to kuma wannan ne ya faskara. Wannan ne ya kawo tsakanin mu da su kullum babu shiri. To kaji. Ne jar gasa almarka.